riba, kuɗin ruwa. Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ya ce, Allah ya la'anci mai cin riba, da wanda aka wakilta, da wanda ya shaida, da kuma wanda ya rubuta. Sahih Jami. Jan hankali, mun sani riba, kuɗin ruwa yana daga cikin manyan laifi da Allah baya so. Mun san wannan, wajibi ne mu nisance ta, mu toshe hanyar da hakan zai faru. Hanyoyin kasuwanci suna da faɗi sosai. Duk wanda zai fara kasuwanci to ya yi ƙoƙari ko ki yi ƙoƙari kai tambaya akan wannan kasuwancin kafin ka fara, har akan social media. Kafin ka fara kai ƙoƙari ka yi tambaya ga masana akan wannan kasuwancin, sannan kuma ka tambayi malamai na gaskiya a gano maka hukuncinsa a shari'a. Shi dai laifi, zunubi, matsala ne a rayuwar bawa ta duniya, kai har ma da ta lahira. Allah ta'ala ka kare mu faɗawa halaka, ka kare mu shiga hanyar da baka so cikin arzikinmu. Amin. Karka baƙin cikin tura ma ɗan uwa musulmi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.